Assalamu alaikum. Uwar gida. Na'am. Zo. Mai gida mai zan gani daga ina? La ilaha illallah. Wa za ka kai wa sako? Allah na gode ma, masha Allah. Wato wannan taliya da ke gani. Idan kina da labarin Alhaji Ciro mu biya wa sardonan matasa na Abuja. Wanda dai nake jin labarin. Wanda kike jin labarin sa, mai taimakon talakawa, mai taimakon gulagu, mai taimakon al'umma. To shine Allah. Wai nan me aka dora tukunna? Dama ba dora komai ba, an samu da abin da faru. Ruwan zafi ka ba dora. Ruwan zafi aka dora. Kawo a dafa. Ai yanzu za a ci taliya a gidan nan. Ai yau daɗi ciki. Yanzu za a ci taliya a gidan nan. Wato uwar gida. Ai wannan watan azumi albarkacin wannan watan Ramadan. Ba abin da nace ai ba zan taɓa mantawa da wannan rana. An sai dai mu godiya wa Allah. Kuma ƙara gode mu ga ciro wani.